Barka da zuwa tashar Sensi New TV, wato limamin masoya. Ku danna muna subscribe domin samun sababbin videos ɗin. Mun gode. Idan kika zamo littafi, ni ne zan zamo makarancinsa. Idan kika zamo makaranta, ni ne zan zamo ɗalibinta. Idan kika zamo inuwa, ni zan zamo mashayinta. Idan kuma kika zamo Maryama, to tabbas ni ne zan zamo masoyinta. Idan na ɗaga hannu, Allah nake roƙa. Idan kuma na fara addu'a, ke nake roƙar Allah ya bani. Maryama ce wacce idan sauran mata suka ganta sai su rika jin kunyar kansu. Haka ma Maryama ce wacce idan maza suka ganta sai su rika jin me yasa ma ba Maryamu suka fara gani ba, a madadin wacce suka aura ko kuma suke soyayya da. Maryama an mata, da Allah ya halicce ki a sigar fure, to da kuwa babu wata furanyar da za ta yi ɗaukar idanki. Maryama kenan autar mama. Duk inda kaga Maryama sarauniya ce. Duk inda kaga Maryama kamila ce. Duk inda kaga Maryama mai hankali ce. Maryam, ina son ki. Ina ƙaunar ki. Ina burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata. Maryama kenan wacce ta kasance ɗai tamkar da dubu a cikin zuciyata. Idan na rasa ki Maryama, ni kuma zai iya maye gurbinki a gare ni? Babu. Ki kasance tare da ni, kin ji Maryama ta? Kada ki rabu da ni, dan Allah. Wannan masoyinki ne ba nake cewa da ki ina matuƙar ƙaunar ki. Ina burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata. Malama Maryama, masoyiyata. Ni Abba, a kullum masoyinki zan kasance. I love you. My love. Thank you.